Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu biyan mu a wannan channel ta Arabiya TV, barka da yau, barka sa kasancewa da ku a cikin sabon darasin Nahwul Wadih. Idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata muna a cikin Nahwul Wadih mai darasi na ƙarshe, ma'ana annat, inda muka yi bayani sosai da sosai akan abin da ake kira annat. Sa'annan kuma ya kasance shine darasin mu na ƙarshe a cikin wannan Nahwul Wadih juzul awwal. A yau insha Allah mu za mu yi muraji'ar dukkan darussan da muke a cikin juzul awwal, sa'annan daga bisani za mu tarata zuwa gaba domin bayani akan juzul sani. Idan ba ku manta ba, darasin mu na farko shine jumlatul mufida, wato jumla mai ma'ana ko kuma jumla mai amfani. Muka ce dukkan wata jumla da take ba da cikakkiyar ma'ana to ana kiranta jumla mai amfani ko jumla mai ma'ana, sa'annan ana kiranta magana a cikin harshen larabci ko in ce a cikin girama ta larabci. Misali shine duk maganar da idan na gaya maka ita zaka fahimci me nake nufi ba tare da na maka wani ƙarin bayani ba, to ana kiranta jumlatul mufida. Ita kuma jumlatul mufida tana hauhawa ne daga kalmomi guda biyu ko guda uku ko kuma abin da ya haka, sa'annan kowace kalma daga cikinta ana kiranta yanki daga cikin jumla mai amfani. Misali idan na ce Muhammadu ƙa'imun, za ka ga Muhammadu kalma ce, ƙa'imun kalma ce, kuma in ka duba guda biyu ne, to kowanne yanki ne daga cikin jumla mai amfani, kamar da za mu kawo a cikin amsila, inda ta nan za ka ƙara fahimtar me ake kira jumlatul mufida. Misali idan muka ce albustanu jamilun, lambu mai kyau, za ka ga albustanu kalma ne, jamilun kalma ne, kuma za ka ga kalmomi guda biyu ne suka haɗu suka ba da jumla mai amfani. Misali ashamsu ɗali'atun, rana mai bullowa ce, ashamsu kalma ne, ɗali'atun kalma ne, kaga kalmomi guda biyu. Ya ishu samaku fil ma'i, kaga ya ishu kalma ne, asamaku kalma ne, fi kalma ne, alma kalma ne, kaga kalmomi guda hudu kenan. Dama mun ci tana hawa da kalmomi guda biyu uku zuwa abin da ya sama. Misali yakthuru nakhilu fil misra, da bino yana waita a cikin misra, kaga shi ma wannan kusan kalmomi guda hudu ne. To haka jumlatul mufida tana hawa daga kalmomi ɗaya biyu zuwa uku hudu, amma ba za ta kasance kalma guda ɗaya ba. Darasi na biyu mun yi magana akan anwa'ul kalima, wato nau'o'in kalma, wato ita kalmar zuwa kashi nawa ta kasu kenan. Inda muka ce kalma ta kasu zuwa kashi uku, akwai ismun, akwai fi'ilun, sa'annan akwai harfun. Wato kashin kalma ko kuma nau'o'in kalma a cikin harshen larabci guda uku ne, su ne suna, aiki da kuma harafi. Wanda suna shine dukkan wani lafazi da ake iya ambaton mutum da shi, ko dabba ko kuma tsirrai ko sandararrun abubuwa ko ma wani abu daban. Duk abin da zaka iya furta ma wani abu ka kira shi da wannan sunan, to yana cikin kashin kalma da ake kira ismun. Saboda haka misali idan muka ce Muhammadu, za ga Muhammadu suna ne, to ana kiran wannan sunan kashin kalma da ake kira ismun. Shi kuma alfi'il, aiki, shine dukkan wani lafazi da ke nuni akan faruwar wani aiki a wani zamani keɓantacce ko lokaci keɓantacce. Duk abin da ke nuna cewa ya faru a wani lokaci keɓantacce ko an yi wannan abin, to ana kiran shi da suna aiki. Shi kuma harafi shine dukkan wani lafazi wanda ma'anarsa cikakkiya ba za ta bayyana ba sai tare da wata kalma wadda ba shi ba. Misali idan na ce akan, kaga ba za ka fahimta ba sai na ce ƙila ruwa akan teburi. Al'amsilatu misalai. Misali idan na ce rakiba Ibrahimu hisana, za ka ga rakiba Ibrahimu ma kalma ce, sa'annan hisana kalma ce, amma rakiba aiki ne saboda hawa aiki ne, Ibrahimu kuma suna ne saboda suna ne, hisanun shi ma suna ne. Kaga an samu suna guda biyu, sa'annan an samu aiki guda ɗaya. Misali na uku yasda'u nuru fil hujrati, yasda'u kalma ce, an-nuru kalma ce, fi kalma ce, al-hujratu shi ma kalma ce. Yasda'u aiki ne, yana hudowa, an-nuru kuma suna ne, fi harafi ce saboda ma'anarta ba za ta fito ba sai an haɗa ta da al-hujratu, dole sai an ce a cikin ainihin ɗaki. Misali da san ce haske yana hudowa a cikin, sai in yi shiru, za ka tambaye ni a cikin mi, dole sai na ce maka a cikin ɗaki ko a cikin wani abu. To duk abin da ya kasance ma'anar shi ba ta hitowa sai an haɗa shi da wata kalma ta daban wanda ba shi ba, ana kiran shi harafi. Sai abu darasinmu na gaba wanda muka yi bayan anwa'ul kalima, shine mun yi magana akan aqsamul fi'il, wanda cikinsu akwai fi'ili madi, wanda shine na farko. Alfi'il madi shine dukkan wani aiki da yake nuni akan faruwar wani abu a lokacin da ya wuce, ma'ana shi ake kira past tense a cikin harshen larabci, kamar yadda karatun shi ya gabata.
misali jaral kalbu, kare ya gudu. Kun ga jara ya riga ya gudu kenan, saboda haka aiki ne wanda ya riga ya gabata, to ana kiran shi fi'ili madi. Ko kuma daqqatis sa'atu, agogo ta buga. Kun ga ta riga ta buga. Kashi na biyu shine fi'ilul mudari'i, wato fi'ili mudari'i wanda ake kira present continuous tense. Shine dukkan wani aiki da yake nuni akan faruwar aiki a cikin lokacin da ake ko kuma lokacin da za a fuskanta. Dole ya kasance ya fara da haruffa guda huɗu na haruffan mudari'i, wato sune alhamza da kuma nunun da ya'un da kuma ta'un. Dole fi'ili mudari'i ya kasance ya fara da ɗaya daga cikin waɗannan haruffa, sa'annan za a kira shi da mudari'i. Misali, aghsilu yadayya, ina wanke hannuwana. Kun ga ya fara da alfun. Ko kuma yanbahul kalbu, kare yana haushi. Kun ga ya fara da ya'un. So dole ya kasance ya fara da ɗaya daga cikin waɗannan haruffan, hamza da nunun da ya'un da kuma ta'un. A darasinmu na gaba kuma magana akan fi'ilul amr. Fi'ilul amr shine ake kira future tense a cikin English, wanda shine aiki na umarni, ma'ana wanda za a baka umarni a ce tafi ko dawo. Shine dukkan wani aiki da ake neman faruwar wani abu da shi a lokacin da aka fuskanta, wato abin bai riga ya faru ba, yanzu ne ake buƙatar ya faru. Misali da na baku, kamar in ce il'ab bil kurra, yi wasa da ƙwallo. Ko kuma nan mubakkiran, kai kwana da wuri. Dukan waɗannan ana kiransu fi'ili amri, wato fi'ilin da ke bayar da umarni. A darasinmu na gaba sai muka tattauna akan fa'il. Idan aka ce fa'ili, wato shine wanda ya aikata aiki. Aka ce shine suna marfu'i wanda ƙarshen shi yana ƙarewa da rafa'a, sa'annan taqaddamahu fi'ilun wanda aiki ya gabace shi, wa dalla 'ala allazi fa'ala al-fi'la, kuma yana nuni akan cewa ga wanda ya aikata aiki. Wanda muka bada misali kamar mu ce ɗara al-usfuru, tsuntsu ya fira. Kun ga ɗara fi'ili ne, sannan al-usfuru shine fa'ilun. To saboda haka tsuntsu shine ya fira. Kun ga ɗara ya gabaci al-usfuru, saboda al-usfuru shine fa'ilun anan, sa'annan ƙarshen shi ya ƙare da dhamma. Kamar ya'umu samaku, kifi yana iyo. Kun ga ya'umu aiki ne, fi'ili ne, amma as-samaku kifi shine wanda ya iyon, saboda haka ƙarshen shi ya ƙare da dhamma, kuma aiki ya gabace shi. Sa'annan kai tsaye muka cira ta zuwa ga darasi na gaba. Muka yi al-maf'ulun bihi, wato maf'ulun bihi shine wanda aiki ya afkawa. Misali aka ce al-maf'ulu bihi ismun mansubun. Shi maf'ulun bihi suna ne wanda ƙarshen shi yake ƙarewa da nasba, wato fataha sama. Wa waqa'a alaihi fi'ilul fa'il, wanda aikin mai aiki ya faɗa a kan shi. Muka bada misali da cewa kamar shadda tilmizul habla, ɗalibi ya ɗaure giya. To kun ga at-tilmizu shine fa'ilun wanda aikata aiki, amma kuma al-habla, igiya, ita ce wadda aka ɗaure, saboda haka ita ce maf'ulun bihi, kuma ƙarshenta ya ƙare da damma. Sa'annan muka bada misali na gaba, yarbahu sabiqu ja'izatan, wanda ya rigaya shi ke karɓar kyauta. So kun ga as-sabiqu shine fa'ilun wanda ya rigaya, ja'izatun kyauta ita ce aiki ya faɗa ma, saboda ita za a karɓa. Sa'annan ba ta da ɓata lokaci ba, muka yi al-mubtada wal khabar, wato mubtada da kuma khabar, wanda a cikin harshen larabci mubtada shine marfu'un, sa'annan yana tahowa farkon jumla. Shi kuma khabar suna ne marfu'un, amma yana tahowa tare da mubtada a cikin jumla mai amfani. Muka bada misali, at-tafahatu hulwatun. At-tufahatu hulwatun, aful mai zaƙi. Kun ga aful shine mubtada, hulwatun mai zaƙi shine ainihin khabar. To yakan kasance kowannensu yana ƙarewa da damma a ƙarshen shi. Mubtada yakan zo daga farko, sa'annan khabar ɗin shi sai ya taho daga ƙarshe. Misali, al-qitaru sari'un, jirgi yana da sauri. So kun ga al-qitaru mubtada ne, kuma ƙarshen shi ya ƙare da damma. Sari'un khabar ne, labarin jirgin ne. Kun ga an ce jirgi sai aka ce ai yana da sauri ko mai sauri ne. Kun ga labari ne akan jirgin. To shi ake kira khabar a cikin harshen larabci, kuma kowannensu yana ƙarewa da damma a ƙarshen shi. Sa'annan muka yi magana akan jumlatul fi'iliya, wato jumla ta aiki. Idan aka ce jumlatul fi'iliya shine dukkan wata jumla da ta ƙunshi aiki da kuma wanda ya yi aikin, to ana kiranta jumlatul fi'iliya a cikin harshen larabci. Misali, lama albarqu, walƙiya ta haska. Kun ga albarqu, walƙiya ita ce wadda ta yi hasken,
ga kuma hasken shi kanshi haskawar. To don haka lama albarku ya zama jumlatul fi'liya saboda ga aiki ga kuma wanda ya aiki. Misali yashtaddul bardu, sanyi yana tsananta. Kun ga albardu shine wanda ya yi aikin, kuma ya tsananta aiki ne, saboda haka sanyi shine wanda ya tsananta, saboda haka sanyi shi ya yi aiki. Ana kiran wannan jumla jumlatul fi'liya, kuma farkonta tana farawa da aiki sannan wanda ya aiki ya biyo baya. Sannan muka yi magana akan jumlatul ismiya. Ita kuma jumlatul ismiya muka ce dukan wata jumla da ta ƙunshi mubtada da khabar to ana kiranta jumlatul ismiya. Ma'ana ta fara da wanda ya aiki sannan ta kawo labari akan wannan abin. Misali ta fara da suna sannan ta kawo labari game da wannan sunan. Misali addaru wasi'atun, gida mai lilwa. Kun ga addaru suna ne, gida ne, sannan mubtada ne, wasi'atun mai lilwa labarin gidan ne kenan. Gidan ya nuna cewa gidan yana da faɗi, saboda haka shi ake kira jumlatul ismiya. Dukkan mubtada wal khabar to jumlatul ismiya ne. Jumla ne wadda ta fara da suna sannan labari game da wannan sunan ya biyo baya. Misali aljawu mu'tadilun, yanayi ya daidaita. Dukansu zaka ga mubtada ne da kuma khabar din shi. Sannan muka yi nasbu fi'ilul mudari'i, wato yi ma fi'ili mudari'i nasba, wato dalilin da zai sa a yi ma fi'ili mudari'i nasba a saman shi, saɓanin cewa asalin shi ya saba da yin damma a ƙarshen shi. Aka ce yin sabu fi'ilul mudari'i, ana yi ma fi'ili mudari'i nasba idan ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa nasba guda hudu suka gabashe shi, su ne an da kuma lan da izan da kai, wato allan izan kai. Misali muka ce kama a ce uridu an uhsina as-sabaha, uridu an uhsina as-sabaha. Kun ga an da ta zo kafin uhsinu sai ta mai da uhsinu da fataha a ƙarshen shi sai ya koma uhsina. Kama arju an ya'tadila, kun ga an da ta zo sai ta mai da ya'tadilu sai ya koma ya'tadila. Da lan akziba, da lan ta zo sai ta mai da akzibu ya koma akziba. Da sauran yan uwansu dukan idan suka zo kafin fi'ili mudari'i su suka yi mishi nasba a ƙarshen shi. Sa'annan muka yi magana akan jazmu fi'ilul mudari'i, wato yi ma fi'ili mudari'i ɗauri a ƙarshen shi saɓanin damma ko nasba. Aka ce ana yi ma fi'ili mudari'i jazma, wato ɗauri a ƙarshen shi idan ɗaya daga cikin haruffan da ke sa ɗauri suka biyo bayan shi, su ne da lam da kuma la nahiya da in. Idan waɗannan suka zo a bayan shi to ana yi ma fi'ili mudari'i jazma. Lam da la nahiya suna yi ma fi'ili mudari'i guda ɗaya jazma ne kawai. Sa'annan shi harafin farko, wato lam, tana kore faruwar aiki idan ta zo a cikin fi'ili madi. Ita kuma la nahiya tana kore faruwar aikin kwata-kwata idan ta shigo a cikin jimla. Sannan in ita tana ɗaure fi'ili guda biyu, sannan ta sanya sharadi na cewa sai aikin farko ya tabbata sa'annan na biyu zai tabbata. Misali lam yahfaz darsahu, bai haddace darasinsa ba, ko lam yahfaz Muhammadu darsahu, Muhammadu bai haddace darasinsa ba. Kun ga lam da ta zo sai ta yi ma fi'ili mudari'i wato ya hafazu sai ta mayar da shi ya hafaz. Ga sunan misali kamar irin wannan. Da la idan ta zo sai ta ce la ta'kul, kada ka ci, wa anta shab'an, alhali ka koshi. La harafi ce da ke ma fi'ili mudari'i jazma, saboda haka sai ta canza ta'kulu sai ya koma ta'kul, la ta'kul. Kamar in, ita kuma harafi ce na shar'iyya, sa'annan yana ma fi'ili mudari'i jazma. Aka ce in taftaha nawafidhal hujurati yatajaddad hawa'uha, wato in taftaha ta yi ma fi'ili na farko a jazma, wato taftaha. Sa'annan aka ce nawafidhal hujurati yatajaddad fi'ili na gaba shi ma ta yi mishi ainihin jazma. Dama an ce tana yi ma fi'ili guda biyu jazma idan in ta zo a farkonsu. Sa'annan muka yi karatu akan yi ma fi'ili mudari'i raf'a, wato raf'u fi'ilul mudari'i, wanda dama shine asali. Aka ce ana yi ma fi'ili mudari'i raf'a idan ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa a yi mishi nasba ko ɗauri ba su zo kamin wannan fi'ili mudari'i ba. Misali tadirul hammama, tadiru fi'ili mudari'i ne, kun ga ƙarshen shi ya ƙare da damma wato raf'a. Ya'udu ma haka, tasiru suhubu, kun ga dukan wannan fi'ili mudari'i ne, kasancewar an bata zo a farko ba, la bata zo ba, kun ga ba a yi mishi nasba ba, sa'annan ba a yi mishi ɗauri ba. Bayan haka mun yi magana akan kana wa akhwatuha. Muka ce kana tana shiga a cikin mubtada wal khabar sai ta yi ma na farko a
nasba wato shine mubtada, sa'annan sai ta yi ma khabar raf'a wato shine na ƙarshe, sai a kira na farko ismu kana, sa'annan na ƙarshe sai a kira shi habaru kana. Sannan ‘yan uwanta irin su sara da laisa da asbaha da amsa da adha da zalla da bata, dukansu ‘yan uwan kana ne. Irin aikin da kana take yi su ma shi yake yi, sai dai kowanne aiki daga cikin waɗannan aikin ana kiran shi mudari'i da amri, suna aiki akan mudari'i da amri, sai dai laisa da take kasancewa akan madi kawai, ba ta zuwa akan mudari'i da kuma amri. Misali idan muka ce kana zihamu shadidan, kana azzihamu shadidan, asali ne azzihamu shadidun yake, amma tun da kana ta zo sai ta bar ainihin azzihamu da damman shi a ƙarshe, sai ta canza shadidun sai ta mai da shi shadidan, saboda dama tana yi ma mubtada raf'a sai a kira shi da ismu kana, shadidan kuma khabar mubtada sai ta yi mishi nasba sai a kira shi da khabar kana. Haka zalika sara ita ma sara saubu qasiran, haka zalika laysa khadimu qawiyan, dukansu za ku ga suna yi ma mubtada raf'a su bashi da raf'an shi, amma kuma khabar za su canza ƙarshen shi sai su mai shi da damma sai a kira shi da sunansu, shi kuma khabar sai a kira shi da khabarinsu. Bayan nan muka yi inna wa akhwatuha, wadda ita inna muka ce inna da anna da ka'anna da lakinna da laita da la'alla dukansu suna shiga a cikin mubtada wal khabar, su kuma sai su yi akasin abin da kana da ‘yan uwanta suke yi. Su kuma me suke yi? Sai su yi ma mubtada nasba, saɓanin kana da take yi ma mubtada raf'a, sai su yi ma khabaru mubtada don ma saɓanin ita kuma kana tana yi ma khabaru mubtada nasba a ƙarshen shi. Su akasin abin da kana da ‘yan uwanta suke yi, ita inna da ‘yan uwanta idan suka zo akasin hakan suke aikatawa. Muka ba da misali muka ce kamar innal jamala saburun, da inna ta zo sai ta canza aljamalu ta mayar da shi jamala, saburun kuma sai ta bar shi yanda yake, wanda da a ce kana ce da za a ce kana aljamalu saburan. Su yanda suke amfani kenan, suna yin akasin abin da kana da ‘yan uwanta take yi, sai inna da ‘yan uwanta su kuma sai su taho da akasin abin da kana da ‘yan uwanta suke yi. Misali alimtu annal imtihana qaribun da kuma ka'annal kitaba ustazun, dukansu kun ga suna yi ma mubtada nasba sa'annan su yi ma khabaruhu raf'a a ƙarshen shi. Bayan nan muka yi jarrul ismi wato yi ma suna jarra. Menene dalilin da ke sa a yi ma suna jarra? Muka ce ana yi ma suna jarra idan ɗaya daga cikin haruffan jarra suka gabaci sunan nan, waɗanda su ne min da ila da an da ala da fi da ba da kuma lamun. So waɗannan huruful jarri idan suka zo kafin suna to suna yi ma suna wasulla a ƙasa. Misali muka ce nazalal matsaru minas sama'i, asalin shi as-sama'u don magare shi, amma tun da min ya zo a farkon shi sai a ce minas sama'i. Kamar ilal maidani ko kuma anil hisani ko alal ma'i, dukansu suna yi ma suna ainihin kasara a ƙarshen shi idan ya kasance sun gabaci wannan sunan, ma'ana sun zo kamin wannan suna. A karatunmu ko in ce darasinmu na ƙarshe cikin juz'ul awwal mun yi magana akan anna'at wato sifa, muka ce shine dukkan wani lafazi da ke nuni akan siffar sunan da ke gabanin wannan sifa ɗin. Ana ambatunta da mausufu a man'utan, ana ambaton sunan da aka siffanta da man'utan wato wanda aka siffanta kenan. Misali anna'at yatba'ul man'ut, suna yana bin wanda aka siffanta. Misali idan wanda aka siffanta ya kasance da raf'a to haka ma sifar za ta kasance da raf'a, idan wanda aka siffanta ya kasance da kasra haka zalika sifar za ta kasance da kasra. Misali muka ce haza kitabun mufidun, wannan littafi ne mai amfani. Kun ga littafi don magare shi aka siffanta da cewa mai amfani ne, saboda haka shi ma mufidun din sai ya kasance da damma a ƙarshen shi. Kamar inda aka ce qara'atu kitaban mufidan, na karanta littafi mai amfani. Da ya zo a matsayin kitaban to mufidan ma da yake siffa ce gare shi sai aka mayar da shi ma da fatahata ne a ƙarshen shi ma ya kasance mufidan. Sai a ambaci littahi a matsayin man'utan, shi kuma mufidan sai a kira shi da a matsayin na'at.
duka darussan da muka yi a cikin Nahwul Wadih juz'ul awwal kenan, waɗanda dukansu suna akan wannan channel, kuma zaka iya dibawa akan ainihin playlist ka karanta waɗannan darussan ɗaya bayan ɗaya. A darasinmu na gaba insha Allah za mu shiga a cikin Nahwul Wadih juz'us sani. Kafin haka, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel ta Arabiya TV kuma kana son ka samu dukkanin darussanmu na koyar da harshen Larabci, to kai subscribing a wannan channel, sa'annan kai sharing dukkanin ƴan uwa da suke da sha'awar koyon wannan yaren na Larabci. Ni ne Mansur Badamasi Muhammad, nake cewa mu kasance da ku a darasi na gaba. Kafin haka, idan muka yi joining na group ɗinmu na WhatsApp, link yana a description na wannan bidiyon, za ka shiga domin joining group ta inda za mu rika kawo abubuwa a ciki insha Allah.